danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode. Barka da labai. Ga wasu kudade nan. Tawaga za su haɗu da kai a daidai iyakar ƙasashen Turkiya da Iraki. Zan turo maka da dukkanin bayanansu. Wannan atisaye na ne. Haka zalika tawagata. Ya labai gaba ɗaya kenan ka karɓe komai a hannunka. Ko kai zaka karɓe? A ya labai. Ba mu da isasshen lokaci ne. Saboda haka kada ka bata kaɗan da ake da. Ga tawagata nan. Azan Akbar, mafi ƙwararren matsamin rundunar India. Idan baka same shi cikin gararin atisayen sirri ba, to zaka same shi yana ciwo ƙasar India kamfanin zinari. Namit Khanna, ƙwararre ta fannin nakiya. A cikin mintuna 3 ya datse nakiyoyi 4. Ya ce shi rayuka da yawa a dalar Kashmir. Da kwai Rakesh Sharma, dattijan ƙasa. Duk da rashin ƙwarinsa yana da ƙwaƙwalwar fasaha da za ta iya zarce na zakakuran hukumar nasa. Jinjina ga Hanuman. Yalla bai turka shi. Kai aikin ka na gida da kyau. Mama ce take tabbatar da nayi hakan. Yalla bai ina da fatan za su zo akan lokaci. Ku danna mana subscribe a tashar Bash Comedy TV. Mun gode.